ba na dawo na samu kuma ta dauki yaron nan ta kai su asibiti na ƙara yau kuma na dawo yau gashi na dauki mutum biyu an kai su asibiti shi kenan kudin buɗe kwata asibiti zai ƙare kenan yara ci wallahi sake ta zan yi ai in ba ita dangin mayu in ba dangin mayu ba Allah takarda zan bata haba malam baza kwata ya ji ka ta ihu ka ta hanya tun ina kan kwanan fanke ta jin muryanka ba haba dole ai ihu ai wannan biyar Allah kuma tunda na aure ta ka san yayin mu kwaya hudu da ita na dawo a taba jiya na same ta dauki yaran kwaya biyu ta kai su asibiti yau na ƙara dawowa na same ta dauki kwaya biyu ma ta kai su asibiti shikenan kudin bara kwata ya zama kudin asibiti kenan na ringa tara mutane kudi kenan wai da ciyarwan gida zan ji ko kuma da laurayi ina ga yarinyar nan irmawu na aura shi yasa nake so in bata takarda ta yi gaba a'a ina baza kwata ga wani ajiye makaman ka barkaji wannan laifi fa laifinka ne laifi na laifin mu gabaki daya ya za a aikace mun laifi na kwarai da gaske ko baza kwata kana ji kana gani wannan cuta ta yada gari ne gabaki daya abin da yake jawo mana wannan cutan ba ma tsaftace muhallin mu ne kana nufin malam masani dattin muhallin ne ya jawo wannan cututtuka ainin ma kuwa yanzu kalli nan kalli hayakin da yake tasowa wannan hayaki ma ko zai iya cutar da wai ana kore sharan ne ai to ai bai kamata a yi a cikin anguwa ba da fata shine wannan dan kazantan ne iya dan wannan abun ne dan kazanta to bari ka ji wannan kazanta kake gani ya kai ka har lahira baka sani ba wajen gari ya kamata a je a dinga zubar da shara a wajen da gwamnati ta tanadar domin a dinga zubar da shara dan haka ina mai baka shawari ka gaggauta tsaftace muhallinka tun da wuri ba kuma ai zan cuci kuma to ai da na sake ta aiki ba komai nagode malam masani dan Allah tsaftace muhalli sosai domin in ba haka ba har lahira wannan cutar yana kai mutum Allah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un inna lillahi wa inna ashe kanmu muke ta cuta wallahi kanmu muke ta cuta ha tsaftar muhalli ba ma yin komai wannan dan sharan da wanke da waye duk shi yake ka cututtukan nan wallahi yanzu na fahimta Allah maka albarka malam masani kai zan je in samu kuma ta dawo gida zan sayar da ra'ayi